ko bai yarda wani mutum ya mana wulakanci ba na haka babu ruwan mu da harkar kowa tone da riga da wajen kwana ko baka motsa ba sai Allah ya baka ko ka ce wani ya baka ko bai baka sai Allah ya baka wa min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha mutumin kirki man yi alƙawari cikawa yake ya kuma Allah rabbul izzati wal jalal ya bunayya inna antum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi me lukmani ce sai shi ya tabi Allah